Assalamu alaikum. Yau za mu yi bayani ne akan yadda ake ganin token kafin kowa ya san shi a kasuwa ka siye shi ka jira yana fitowa a kasuwa sai ya yi profit ya zama babba. Kun gane me nake nufi? Kafin token ya shigo kasuwa za ka siye shi. To akwai hanyoyi da yawa da ake dubawa amma yau za mu yi bayani ne ta hanyar ta cikin dex screener ana iya ganin tokens ɗin nan. In ka shiga dex screener to akwai guraren da in ka shiga za ka ga token kafin ya shigo ma dex screener a fara kacin kasuwancin za ka gan shi a can. To bari mu buɗe dex screener tana ina. Yawwa ga ta nan a ƙasa ko? Gashi nan na buɗe ta. To kamar yadda kuke gani nan gashi dex screener ce. Kun ganta a can yana kan new trending ko? To abin da zan yi akwai wani guri a nan gurin. Gashi nan kun gan shi moonshot. To na taɓa moonshot. Bari in taɓa shi. To a moonshot a nan ake ganin tokens ɗin da ba su gama fitowa kasuwa ba. Kun ga wannan token ɗin bai zo cikin dex screener ba sai ya kai 100%. Yanzu za ku gan shi gashi a nan a 92, 90 nawa percent. Kun gani ai yana 93%. Sai duk a 93% ɗin nan sai ya zo nan gurin ya ƙara shi nan gurin. Ma'ana ya je 100% sannan zai yi abin da ake so. Yana zuwa 100% sannan zai fito kasuwa. To bari mu gani. Idan mun jawo ƙasan nan za ku ga wani token. Shi ma kusan hakan take. Yanzu yana 43%. To ta yaya nan wurin guri ne da macuta da yawa suke shigowa domin saka tokens ɗinsu. Wani token ɗin kafin ya zo sama za ku ga ya abun nan. Akwai hanyoyin da ake bi a gane cewa shin wannan token ɗin mai kyau ne ko mara kyau ne. A cikin hanyoyin bari in bamu guda ɗaya. In ka buɗe misali na buɗe wannan bari in danna shi na buɗe shi. Kun gani? To direct in kana so ka siye shi kana danna trade LPG zai ce maka yi joining gashi lokacin da za ka siya kenan ko in kana son ka siya token ɗin nan ka yarda da shi. A nan zai ce maka gashi ka yi amfani using Phantom ko Solfare ko cikin browser sai ka yi joining ɗinta direct ta nan kana danna send kana danna buy zai siyo. Shikenan ka sa shi a cikin wallet ɗinka. Amma ta nan ya za mu gane cewa wannan token ɗin mai kyau ne ko mara kyau ne. Akwai hanyoyi da yawa da ake bi token analysis kenan. Amma za mu duba mu ga yadda za mu gane token mai kyau ne. Za ka duba wannan ɗinsa within 24 hours kun ga volume ɗinsa 103. Kun ga ana ɗan siyansa amma bari mu ga a minti biyar. A cikin minti biyar da suka wuce ma fa mutum 26 sun siya token ɗin nan. Kun ga mutum uku ne kawai suka siya. Kun ga alamun token ɗin nan zai iya kyau amma bari mu ga chart ɗin sama. Bari mu taɓa chart and transaction. Bari in ɗan zuƙe shi mu ga kun ga alamun token ɗin yana ja sosai yana sama. To idan muka duba top holders ɗinsa za mu ga su waye wanda suka fi kowa holding ɗinsa gashi nan a nan gurin. To bari mu taɓa wannan mu ga ta nan kenan transaction. Kun ga tun awa goma da ya siyi na wannan bai ƙara siyarwa ba. To kun ga alamun token ɗin nan definitely zai iya zuwa dex screener saboda ba lallai ace scam ba ne. Transactions ɗinsa ana ta siya, ana ta siya, ana ta siya. To in Allah ya taimaka duk wanda yayi wannan siyayyar in ta tashi fashewa mutum zai iya ganin sa da mala-malan kuɗi. To bari mu shiga wani mu ƙara dubawa. Misali a nan gurin. Wanne ne? Haka kaman wannan yana ƙarami yadda za mu gane tun daga ƙaraminsa ba sai lallai ya kusa ƙarewa ba. Saboda nan in ka siye shi a nan yana zuwa nan gurin ka tuna fa kuɗinka fa yayi times 2. In ya zo nan misali in ya kuma zuwa nan kuɗinka yayi wajen times 3 haka fa. In ya zo nan kuma yana fita kasuwa boom zai ɗaga. Shi ma ka ƙara ninka kuɗinka. Shi ya sa mutane ba kowane ya san ma'anar moonshot ɗin nan. Yana nuna maka tokens ɗin za ka ƙirƙira amma sai sun graduating daga wannan level ɗin sannan za su shiga normal kasuwa. Don haka yanzu ba kowa ne ya san su ba. Ga wani Bybit favorite.
Wannan da wuya shi ma ba mai kyau ba ne ba gaskiya a yanayinsa. Bari mu ga chat and transaction ɗinsa. To ba network na tunani. To ta wannan hanya dai da na nuna mana, ta nan ake iya gane token mai kyau wanda za ka siya ka riƙe shi. Nan da ya zo 100% yana zuwa 100% za a ɗauke shi daga wannan kasuwar a mai da shi can. Hanyoyin da za ka ƙara bi ka tabbatar da shi ma ka ga wannan mai kyau ne ko mara kyau, ka taɓa ta nan direct za ka buɗe Twitter ɗinsa ka ga me yake faruwa. Telegram ɗinsa ko ka buɗe Twitter ko ka buɗe website duk gashi nan dai za ka ga menene a cikin shi wannan token ɗin me yake faɗa. Shin za ka iya siyan su ko ba za ka siyan su ba. Kuma za ka duba title ma. Yanayin title yanayin abin da za ka yi. Saboda title ɗin kana ganinsa ka san zai yi kyau. Wani title ɗin ka san ba lallai yayi kyau. Kun ga a minti ɗaya, a minti biyar mutum ɗaya ne kawai ya siya. A awa ɗaya ma mutum ɗaya ne ya siya. A awa shida mutum huɗu. Mutum 81 suka siya a yau gaba ɗaya. Ka ga alamu wannan token ɗin baya wani gudu sosai mutane basa abun nan ɗinsa. To ba network ne ya ƙi ya bani dama da mun dudduba. To ta nan dai ake iya gano token ɗin da yake an ƙirƙire shi amma bai shigo kasuwa ba. Wanda ya dace ya riƙe shi a nan ya siye shi kafin ya zo tech sun karyawa. Ya riga ya ɗaga. Ta ninka kuɗaɗen ka sau miliyoyin kuɗi. Zaka iya sa dala goma ma kaɗai ta koma dala dubu duk mai sauƙi ne. To mun gode da fatan za a danna mana subscribing sannan a danna alamar ƙararrawa. Kuma za a yi mana sharing ɗin bidiyoyin. Sannan duk wanda yake da tambaya ga ƙasan bidiyo na zai iya mana tambaya don mu bashi amsa. Sannan muna da Telegram group ma da muna yin bayani da kuma amsa tambayoyi a can. Kuma ƙarin haske sosai da sosai a kan abubuwan da suka shige muku duhu. To mun gode sai anjima.